A da rayuwa arewa cike take da natsuwa da zumunci. Mutane suna yini cikin salama da farin ciki. Kasuwanni suna cike da dariya da hulda. Kowa na neman halal cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu abubuwa sun canza. Kasuwa ta zama shiru. Mutane suna rayuwa cikin tsoro da fargaba. Kuka da tashin hankali sun mamaye gidaje. Iyaye suna tsoron abin da gobe za ta kawo. Wasu sun bar gidajensu suna neman mafaka da kwanciyar hankali. Jami'an tsaro suna ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a ƙauyuka da birane. Al'umma suna roƙon Allah da hawaye domin dawo da zaman lafiya a ƙasarmu. Matasa sun tashi tsaye suna taimakawa wajen sake gina al'umma. Haɗin kai ne hanya ɗaya. Idan muka haɗa kai, arewa za ta koma abar koyi. Zaman lafiya shine rayuwa. Mu haɗa kai mu gina arewa mai cike da fata da kwanciyar hankali.